So me kake rubutawa? Three letters ne. Yana rubuta 3 letter word. Bara mu gani littafin shi yana rubuta 3 letter word. Na zo ne kawai na same shi yana ɗan karatun shi a kusa da ofis ɗina. Ina son ɗan mai interview kaɗan. Bai ma san ina mishi recording ba. Yanzu ya gano ni. Ya koma yana rubutun shi. Amma dai baran tambaye shi me yake yi. Ku biyo ni mu zo tare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaro. Yaro. Assalamu alaikum. Ko dai baya ji bane. Amma kuma gashi na rubutu. Like, is he deaf? I actually don't know, but let me try touching him. Yaro. Kana ji? Ya kake? Ya kake? Me sunanka? Abubakar. To me kake yi a nan gurin? Rubutu. Okay. Amma ka san abin da kake rubutawa? Eh. To me kake rubutawa? Three letters ne. Yana rubuta 3 letter word. Bara mu gani littafin shi yana rubuta 3 letter word. Bara mu duba. Ga littafin shi yana rubuta 3 letter word. Abubakar. To yanzu me kenan wannan? Wannan. Na farkon nan. Eh. Bag. Bag. Okay. Bag yana nufin me kenan? Jaka. Bag yana nufin jaka. Okay. So Abubakar, ka san ni? Eh. Ka taɓa gani na? To suna na waye? Baka san suna na ba? Eh? Okay, wai bai san suna na ba. Alright. Na farkon nan? Ka sa. Gashi nan ka sa bag ko? To na biyu nan fa menene wannan? Boy. Boy na nufin me kenan? Boy na nufin? Yaro. Boy yana nufin yaro. Okay, kana kokari sosai. Okay, sai na ukun nan kuma fa. Mene? Man. Okay, man. Man. Okay, man yana nufin me kenan? Dabbobi. Na? Dabbobi. Okay, man yana nufin dabbobi? Yaro kai kokari. Sai dai man kan duba da kyau. Ka faɗi shi da kyau ba, amma baka san shi ba? Eh? Abubakar, wannan na ukun nan ba ka ce me ne ba? Man. Ok, to man yana nufin me kenan? Ka saki jikinka, karka damu. Karka damu, ka saki jikinka kawai, muna dan wasa ne. Kaji? Kayan daji. Ok, kayan daji. Shine man? Ok, to bara mu je na gaba. Sai wannan na gaban fa shine me? Shine rat. Shine mene? Bera. Ok, rat shine bera? To sai kuma na gaban nan fa. 10. 10. 10 yana nufin me kenan? 10. 10 yana nufin 10? Ok. To na ƙarshen nan fa. 1. 1. So 1 yana nufin me kenan? Ɗaya. 1 yana nufin? Ɗaya. Ɗaya. Abubakar, menene ajinka? Wani aji kake? Class 2. Kana wani makaranta ne? Madrasatul Jama'atul Islam. Madrasatul Jama'atul Nasrul Islam. This is very interesting. Kana aji biyu amma ka san 3 letter words ko? To amma yanzu idan ina so in ce kamar mutum ya zo da turanci me zan ce mishi? Come. Come.
To idan ina so in ce ma mutum ya tafi fa, Go. go. Kana kokari fa sosai sosai. Wannan zai zanto karshen karatun da namu yi da kai, ya kamata mu baka kyauta. Sai dai kuma akwai wani gyaran da nake so na maka. Kaji? Kalli wannan. Wannan ma me kace mana? Boy. Dabbobi. To sai dai man ba dabbobi bane, man shine mutum. Kaji? Man shine mutum. Ko? Yanzu ya kamata a tafa maka, kuma kowa da kowa yanzu yana kallon ka. Dan Allah, wanda suke ganin wannan yaro ne mai hazaka, yana aji 2 amma kuma ya san 3 letter word, wanda da yawa daga cikin makarantun yara suna aji 4 ma ba su iya sanin 3 letter word. Don haka mu tafa mu wannan yaro. Muna maka fatan alkhairi. Yanzu dan barka cikin aminci. Kaji yaro? Sai wani lokaci.